Rayuwa Top TV tashar al'umma, ku danna mana subscribing kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen nan. Wasu rahotanni da dama suna bayyana cewa hukumar CNSF ta ƙasar Nijar tana tura dakarun ƙasar Faransa zuwa mazauna ƙasashen Faransan. A yanzu dai dakarun ƙasar Faransan suna gaggauta ficewa daga ƙasar Nijar ɗin. Haka zalika bayan kulle bodar ƙasar ta Nijar, motocin da suke fakin a ƙasar ta Nijar wa'anda suke so su shigo ƙasar Najeriya su sauke kayan da suka ɗauko, da kuma wa'anda suke so su shiga ƙasar ta Nijar su sauke kayan da suka ɗauko, suna gaggauta miƙa ƙorafinsu a gurin shugabannin ƙasar Najeriya da kuma ƙasar ta Nijar domin a duba lamarinsu. Don yadda za ka ga wani wanda ya ɗebo kayan da za su riɓe da wuri, wasu daga cikin kayan da suka ɗebo har sun fara lallacewa. Gaskiya ya kamata dai a duba wa'annan bayin Allah. To kai dai mai saurare ka gyara zama domin jin cikakkun rahotannin a halin yanzu. Haka zalika idan wannan shine farkon shigowarka wannan tasha tamu na farko da ka daure ka danna mana subscribe kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen namu a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Wasu rahotanni suna bayyana cewa hukumar CNSF ta ƙasar Nijar ta gaggauta tura dakarun ƙasar Faransa zuwa mazaunanta, wato sun tura su ƙasar ta Faransa. A yanzu dai shugaban ƙasar Faransan ya karɓi dakarun ƙasar tashi ne bayan tuburewar da sojojin ƙasar Nijar ɗin suka yi, don sun nuna tabbas ɗin sai sojojin ƙasar Faransa sun fita daga ƙasar ta Nijar. A yanzu dai sojojin ƙasar ta Faransa sun gaggauta ficewa daga ƙasar ta Nijar. Haka zalika motocin da suke ɗiban kaya daga ƙasashe da dama wa'anda suke kaiwa ƙasar ta Nijar da wanda suke ɗiba daga ƙasar Najeriya daga wasu ƙasashen suna kaiwa ƙasar ta Nijar, sun miƙa ƙorafinsu a gurin shugaban ƙasar ta Nijar, wato Abdulrahman Chadi, da ya duba lamarinsu, don a yanzu suna cikin wani mawuyacin hali don kayan da suka ɗebo har ya fara lallacewa.